Allah ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin iyayensa ya kyautata musu iyakar kyautata. Dama shi ne mafi girman haƙƙi bayan haƙƙin Allah akan ɗan adam. Haƙƙin iyaye. Haƙƙin iyaye. Wa wasainal insana biwalidayhi, Allah ya ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin iyayensa husnan. Allah ya ce ya kai makura wajen kyautata mai iyayensa, ka ƙure maneji wajen kyautata wa mahaifinka da mahaifiyarka. Malam Shankiti ya ce duk inda Allah ya zo magana a Ƙur'ani in zai ce ku yi tauhidi kar ku yi shirka, to magana ta biyu da take biyo baya sai ce kuma ku kyautata mai iyaye. In aka ce kar ku yi shirka sai a ce kar ku saba mai iyaye. In an ce ku yi tauhidi sai a ce ku bi iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. وبالوالدين إحسانا قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا الله يقول وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه Ubangijinka ya zartas da hukunci kar a bauta ma kowa sai shi. Magana ta biyu sai ce wa bil walidaini ihsana. Allah ce mahaifanku ku kyautata musu. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Allah yace ku bauta ma Allah kar ku sake ku yi tarayya wa Allah da komai da kowa. Sai yace wa bil walidaini ihsana. Mahaifanku Allah yace ku kyautata musu. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Allah ya ce ka ce ku zo in karanta muku abinda ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya da shi da komai. Nan ma sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu. Duk inda ka ji Allah ya ce ku kadaita ni da bauta ni kadai, kar ku mun tarayya, to maganan da zai biyo baya sai ya ce kuma a kula da iyaye iyakar kulawa. Wa idh akadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Allah yace mun riki alƙawarin banu Isra'ila, mun yi yarjejeniya da su, Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Abu na biyu Allah yace wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyayenku iyakar kyautata. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce masahabbansa, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. Malam kuna damun mu da surutu. Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, yace shin bana ba ku labarin waɗansu manya-manyan laifuffuka ba? Kaba'iran ma akwai yayunsu. Yace to in ba ku labarin akbarul kaba'ir, mafi girman kaba'irori? Qulna bala ya rasulullah. Suka ce ka ba mu ya manzon Allah. Na farko sai ce al-ishraku billah. Na farko shirka da Allah. Ba laifi da za ka yi a bayan ƙasa kamar shirka ma Allah. Na biyu sai ya ce wa ukukul walidain, da kuma saba wa iyaye.